muka yi zumunta. Mata kuna da girma daraja komai a ne da ku, zan tara 'yan kuɗi in ɓoye domin saboda ku, komai nake a raina tilas sai na tuna da ku, in shakuwa da ku ni ban rabo da ku. Matan gidan biki manyan mata ga kuɗi ga mota. Mata iyayen giji ne ku, ko da ban faɗi ba, ko ina zan mutunta ku, ba za mu yi faɗa ba. Ku iyaye ga kwani ba za a musan ba, kowa zai taba ku ba za mu bari ba. Za mu ja layi da shi mi ta gaba. Mata a dangare ku ne ke haska 'yan gari, kuke da lokaci tilas ai muku uzuri. Auta ga majini da AF ke muku tambari, ni auta gare ku ne wannan kiɗan ku ne, domin farantare na masoya na mu kullum muke yi wa matan gidan biki yau dai sabon kiɗan ku ne. Autan majane da nisan bani muka yi zumunta. Kuna burge kowa zance na gaske, kun shiga irin launin kawa fuskar ku wanke, ga wani kalan launin lalle zubin wake-wake. Badan ba zan yi bayani amma da sake, kai wani jikon Allah ya kai mu ba za na rufe ba. Yadda da kuke so mata kuke da lokaci, duk ta kamar mutum a gaban ku yana tausa furci. Ni ba na ɓoye daraja ta kwakan ne kula fice, girman ku ba kaɗan ba in an musa a duba, domin ara da na shaida mata ko kuke ta yi mana. Matan gidan biki yau dai sabon kiɗan ku ne. Autan majane da nisan bani muka yi zumunta.